أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، ولا آله وصحابته القادات والأكياس. وبعد فشين الله تبارك وتعالى كيتشيبا فلما علينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض. النبي سليمان da faɗin rayuwa ta bai gushe ba, wato annabi Suleimanu a halin rayuwa ta bai gushe ba yana tare da abincin shi na shekara guda da abin da zai sha na shekara guda, sai ya shiga mihrabu ya shigartu, wato ya ka da wanke ruhi ne da wanke kalbu ne da wanke sabon shi dai ya shigartu da Allah, bai gushe haka ba har ya kai makamin wani biye shekara guda cikin mihrabu, wani biye shekara biyu cikin mihrabu, wani biye wata guda cikin mihrabu, koko wani biye wata guda biyu cikin mihrabu, wani biye a kasar koko akalla, bai gushe ne da haka. An samu tsawon zamani yana gudanar da haka, sai Allah ya kawo na sabanin al'ada irin yadda ya al'adanta. Sadadin ya zo mihrabi ɗin shi zai samu wata itaciya ta ciro, idan caciyar nan ta ciro da ya zo sai mata sallama ta karɓa mai, ya ce me ya suna ki, ta faɗa mai suna, ya ce ke kin ciro ne don dalilin mi kika ciro, ta ce ita ta ciro ne don Allah ya don a dasa ta, to na abin shi kuma za a gudanar. Koko ta ce ta ciro ne don magani kaza, to wannan maganin wato ya da shi za a gudanar. To Allah bai gushe ba, annabi Suleiman bai gushe ba yau da kullum. Amma wannan tsirowa itaciyar bata tabbata ba sai kusa ga wafati ne. Rannan ko da hito sai ga wata itaciya ita ma wato ya ta hito, ya zo ya tambaye ta sunanta, ya ce ke miye sunanki, sai ta ce sunana Al-Kharrabatu. Ya ce to duk mine ne wato ya kika hito, ta ce na hito ne wato ya ka duro shi wannan masallaci, kaga kinaya ta mai iyaka to duk mutuwa ta. To shi kuma nan take ya yi idrakin duk abin da Allah yake muradi da shi. Nan take sai ya roƙi Allah, ya ce Allah idan ya matar da shi, gada Allah ya sanar da jinnu da shayaɗinu mutuwa ta, don saboda yana ta fama da yaƙi yadda kasa ana yaƙin nan su haka yake ta fama da yaƙi. Jinnu suna bin 'yan adam suna cato su sun san gaibi, sun san abin da za a yi gobe, sun san abin da to gaibin a shiya kowane irin abu suna iya faɗin farko ne da ƙarshe ne da kaza, kuma abin ya tamakkuni a cikin zukatan wato mutane wancan zamanin nashi, wannan abin yake ta fama ƙwanƙwale su wato gare shi. To shi na sa da dai ya ga wannan alamar ta sauka, farkon abin da ya roƙi Allah muradi na iyaka Allah ya ɓoye mutuwa ta iyaka ga shi ya ɗino ga jini, sai ya sanya aka gina mai wani wato ƙarau kamar yadda ka san maqamu Ibrahim dan wato ya kame madubin nan da aka gina, sai yasa aka gina mai shi,
sai ya shiga ciki yana sallah, sai ki shinge daga sanda tai, ko da ya shinge daga sanda tai sai ya rasu. To su shaidanu sun zan suna tattaruwa su yi daba nan wato gaban mihrabu din shi, amma duk shaidanin da ya sake ya dibi annabi Suleiman sai ya kone saboda tsananin hasken da yake da shi. Sai zan mihrabu din annabi Suleimanu akwai ƙofa gaba da shi, akwai baya da shi, akwai ƙofa kudu da shi, akwai ƙofa arewa. Bayan yawa faci shekara guda, ran nan sai aka samu wani jinni, wani shaidani sai shiga ta wundon nan sai ya gitta, sai bai ji mucin annabi Suleimanu ba, dun bai dibo annabi Suleimanu, yana dibo shi mutuwa za shi. Ya koma gitta bai ji muci ne, bai dawo bai ji, ya dawo ya dan saurara bai ji sauti ne ba, sai dan tsaya yana ganin wato ya ta maza kan wato ya kame ko ya tashi ko da ya diba sai ga annabi Suleimanu ya faɗi. Ya ƙara matsowa ya diba da kyau, sai dai gane annabi Suleimanu ya yi fati. Sai ya hita sai ya faɗa ma wato shi ya ɗino, ya ce annabi Suleimanu ya mutu, ba rayuwa ga annabi Suleimanu, lallai ba rayuwa ga Suleimanu. Ne suka ho cida da shi ya ɗino, suka ho cida kuma suka tabbatar da to ya ka lallai bai da rai. To nan ne suka ce to tun yaushe ya rasu, sai suka kama bincike, suna ta bincike, suka yi ta bincike, sai suka kai ƙarshe suka ce yadda za a gane wato wafati ne a samo sanda irin tashi. Aka samo sanda irin tashi, suka gina wannan ƙarau ɗin, suka kwaso gara suka sa suka liƙa ta ga sandar. Yau da kullum su diba, yau da kullum su diba, sai da aka shekara cur sai gara ta ce wannan sandar. Nan ne sai suka fahimci annabi Suleiman lalle ya fati wato shekara guda. Sai suka fahimci nan dalilin wannan garar mutanen da suka musulunta ya ka Allah ɗaya san adadinsu. Sai ta bayyana ashe aljanai ba su san gaibi ba. A ce su da suke cewa sun san gaibi suna ta halakar da ɗan adam, suna cewa sun san gaibin ashiya'u, suna cewa sun san abin da za a yi gobe da jibi, ashe duk ƙarya ce. Daga nan sai aka duk kakkaɓe mi. To ji yadda na Allah yake, wanda yake shi kanshi na Allah ko yana lahira yana iya irshadi. Da dai ita ce nan ta bashi labari, dibi yadda ya roƙi Allah, Allah ya rufe mutuwa ta ga shayaɗi kuma ga jinnu. Don su ‘yan adam wato ya kasa leƙo su gano lalle aljanai ba su gaibi ba. To shi ne Allah ta baraka wa ta'ala ke cewa, amma yayin da shi Suleimanu alaihil mauta muka hukunta almauta mutuwa alaihi ga annabi Suleimanu, wannan lamiri ya koma ga Suleimanu. Ma dallahu ala mauti, ba abin da ya shiryatar da su zuwa ga mutuwa tai illa da batul arli, sai gara. Ita garan nan sai ta to lamma yayin da mautu Suleimanu, mutuwar Suleimanu da na ya kusanto, inji mai shari'i. To da nabi Suleimanu ya biɗa min Allah daga Allah an ya kafa mautahu ya ɓoye mutuwa tai. Kada wato Allah ya in kayar da ɗai daga cikin ɗan adam ko cikin shiyaɗi ne ko cikin jinnu ko duk cikin abin da Allah ya mai tasirin su. Ana lijin da gabaran aljani hatta an insu har jinsin ɗan adam ya alama ya sani annal janna lalle jinsin aljani la ya alamuna gaiba, ba su sanin gaibi. Duk wato ya ka ƙarya ce da suke ta me. To dalaba annabi Suleiman ya biɗa min Allah ga Allah ayyaka fa mautahu ya ɓoye mutuwa tai. Kuna kuma ne? Fa mata Suleiman, daga nan sai Suleiman ya mutu. Ba da ma sana'u lahu kasaran, bayan sun gina wani kasaran gini na ƙarau wanda daidai wato ya ka ɗan adam zai shige da girman ɗan adam da komi. Min zujajin wato ya kai na kaskon karo suka gina mai.
yushaffu ana tsinkaya annabi Sulaimanu a ciki gashi ya shiga cikin abin gashi yasa kake jin mai mukama yana cewa iyaka anamimi ne duk abin da aka ɓoye cikin shi aka wato sai me fa idza yayin nan fa idza kafa dakilal kasari idan annabi Sulaiman ya tsaya iyaka cikin wannan dan ginin da aka yi mashi anta tanzuru kai ko kana dibi kana kallo ne kharijan kana waje amma gashi kana kallo ne ko kafa sai annabi Sulaiman sai ya zo ya tsaye hala kaunihi mutawakkian alamin satau yana kishin gide da sandatin to ji annabi Sulaiman da ya jingina ga sanda ƙarshen ta sandar sai ta faɗi ko da ta faɗi sai annabi Sulaiman ya faɗi annabi Musa sai ya jingina ga sanda ƙarshen sandar da ya jingina gare ta sai ta koma su uba sai ta koma mesa to wai Allah yana mana ishara daga manya-manyan wato ya kami wannan halifa Allah ne shine Sulaiman shi ko wannan yana daga cikin ulul azami kuma babba wato ya ka cikin manzanni amma da ya dogara ga wani Allah sai abin ya koma mai su uba to shine duk ɗan adam da yake yin aiki ya dogara ga aiki dai to aiki ne tabbas ya koma mai su uba in aiki za ka yi shi khalisan don zatin Allah amma ba ka yin tsammanin aljanna ko ba ka yin tsammanin gudun wuta aljanna baiwa ce ba mai aljannan kake yi don shi ba don aljanna kake yi ba in kai kana ibada kana tsammani don aljanna to aikin ka don aljanna yake kuma sai ta koma ma iyaka su uba kamar yadda annabi Musa da ya jingina ga sanda ta koma maciji garin sai dai duk abin da za ka yi shi don wato ya ka zatin Allah amma ba ka yanke kauna ga falalu din shi kuma sannan ga karamu din shi kuma wadda rahama dai shi dai wato ya ka za ka yi amma kaman mashi iko ne annabi Sulaimanu da ya jingina ga sanda ta da ta gushe sai gashi ya faɗi to duk wanda ya zan ya jingina wato ya ka da wani Allah wannan abin da ya gushe shi ma wato ya kawo ne ya gushe domin duk abin da kake ya ka ali misali in dai da wani Allah ne ka jingina ba za ka kai cikin iyaka na duna ba ka kai bazahu ko ba ka kai lahira wai ishara ne ga haka Allah yake mana me alamin satahu ya zan ya jingina kan sanda ta shine ukazatahu kono ne ba mata sai annabi Sulaiman ya mutu waƙe wanzu waƙifan yana tsaye wani jinsin aljanai suna yin daba nan wato inda mihrabu din shi suna yin daba wato ya kame da shayaɗinu amma aiki suke lelan wani haram ba tsayawa ba hutawa ko sakon guda ba tsayawa sun zaci annabi Sulaimanu yana nan dare ya amaluna suna yin aiki lailan wani haram dare da rana wato suke yin aiki yanzu nuna annahu hayyun suna zartan lalle annabi Sulaimanu yana dare hatta arlatu haggara aka latta cinye tilka alimi sa'atu wannan sandar tashi gara na cinyewa fakarra sai annabi Sulaimanu sai ya faɗi fatafarraku sai suka wace to amma bayan sun yi shekaran ne daga nan wannan jinnin sai Allah ya cusa mai a cikin zuciyar shi ya shigo kamar irin wannan wundon haka cikin mihrabu Sulaimanu sai gita sai wuce bai tsaya ya dibi Sulaimanu ba don yana gurin gada ya mutu da ya ga annabi Sulaimanu mutuwa za shi don wuta za ta kone shi ya ji bai ji wani motsin wani wato ya kama mutum ba kuma ya koma ya gito ya ji bai muji motsi ba ya koma ya gita ya ji ya dawo to nan ne sai tsaya ko da ya dibi annabi Sulaimanu sai ga ya faɗi kwanci
ya zo ya ƙara leƙawa ya diba da kyau sai ya gane ya mutu, to shine iyaka ya ta yana tafi yana sowa yana kuwa. Suleimani iyaka mutu saboda dama sun hita cikin ƙayyin wato iyaka mai tashiri na annabi Suleimani wanda yake bautar da su lailan wani hara. To shine Allah ya ce madallahum ba abin da ya shiryatar da su ala mautihi akan mutuwar shi annabi Suleimani illa da batul ardi sai gara. Takuru tana ce min satahu sanda ahdiya ta nan magana nan wato iyaka albasa da ahdiya ake magana sai dai wurin bai magana iyaka bai wa akwai ci sirrin. To falan ma karramaitan sadda annabi Sulaimani ya faɗi yana mace aljinnu jinsin aljanai ta bayyana sai ta cinkayo wai in kashe balahu sai ya kuranye daga gare su. Anan lau kanu ya alamunan gaibi da sun zamo suna sanin gaibi to lallai ma labi su fil azabi ba su zama a cikin azaba almuhinu mai walakanci. To wannan karatu abin da yake ya kama ana wato ya kanu ne irin yanzu yadda to mutane aka hwada cikin wato tsagoran halaka kowa bai ganin tasiri iyaka ga Allah. To irin wancan abu ne ya auku ga annabi Suleimanu ba a ganin tasirin komai sai dai ga jinnu ake ganin tasiri. To haka ko hadari ne. To da ƙar haƙiƙan ayatun Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa alama dalatun wadda take shiryatar da to ya kawo mutane ala qudratin lahi akan kudurar Allah tabaraka yayi albarka wa ta'ala ya ɗaukaka. To kane ya zama wato da saba'in ga saba'awa. To su saba'awan nan bardatun fil Yaman gari ne a cikin Yaman. Saba'awa wata rana wani sahabi daga cikin sahabban annabi ya ce saba'u ɗin nan ya rasulullahi shin wai mutum ne namiji ko saba'u ɗin nan mutum ne mace ko saba'u ɗin nan wai ƙasa ce. Annabi ya ce a'a ba mace bace sannan kuma wato ba ƙasa bace amma saba'u ya ce wani mutum ne. To shi wannan garin na saba'u shi ne inda to aka garin Tu'olawal. Duk sarkin da aka naɗa sai a ce mai Tu'olawal. Duk sarkin da aka naɗa sai a ce mai iyaka Tu'olawal. Fi masakinuhu a cikin wato iyaka mazaunan iyansu shi ne a cikin gidajensu. Jannatani shi ne badali ga ayatun. Jama'atani min albasatini sai a lura da wannan wuri ga ka zo ka ce jannata ne ka ce tasliya ce wato ta gonaki guda biyu ba haka wuri yake ba. Jama'ata ne min albasati ne jama'o'i ne guda biyu amma na gonaki. To ita sabu za mu kawo wato ya kama halin shahid kan mutane ƙasa ce wadda yake sai a ce kamar kwari akwai wani irin dutse wanda yake dogo ya shahara ya tafi. Za a ce kamar inda dange take akwai dutse wanda yake aka ba a ganin iyaka ce kamar irin dutsen nan na wajen da za ka shiga Abuja. To sai ita Bilkisu sai ta samo duwar watsu da man alkibiri ko a ce man gelo sai ta dace wurin da dace wurin sai ta yi ruwa hanya da sama da ƙasa da tsakiya. To wani bin ruwan in wurin ya cika to sai ruwan su ta gangarowa daga sama sai zan wannan ƙasa Allah ya ni'imta ta da ni'imomi wanda yake aka ba iyaka sai shi Allah ɗaya san iyakarsu. Sai jin kowane irin nau'in itatuwa Allah ya arzanta su da shi duk duniya iyaka babu iccen da Allah bai arzanta su da shi ba. Sai zan saboda ni'imar ƙasar idan mace ta tashi daga nan za ta je wajen maƙociyarta sai ta azza ƙwarya ko ta azza sanhu ko ta azza kwando
ko ta azza taskira ko ta azza wato ya kawo wani katon wani abu kafin ta kai ɗakin wajen makociyarta ƙwaryan nan ta cika da ɗan itatuwa kala-kala daban-daban ba tare da ta miƙa hannu ta kunko ba saboda ni'ima wato ya kama wannan ƙasar komai faɗowa yake kuma in ta je sai wanda take so rayuwar ta take so ya kashi za ta ɗiba ta mai ba rowa babu mai haka Allah ya arzanta wannan ƙasar da su to shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗi sai mu saurari abin da zai faɗi to an yaminin ma'ana jama'atun an yamini baladihim jama'a ya tabbata ga daman wato ya ka garin su to kaga da Bilkisu ta dace wannan wato ta dace waɗannan ruwan to sai zan nan hagu da su akwai gonaki duk kuma nan dama da su duk akwai gonaki a lura da kyau wurin nan gar a zo a mai iyaka ɗaukar tisniya wa shimalin wa jama'atan an shimaliha da kuma jama'a da kuma daga hagun garin amma kuma garin ko ina duk gonaki ne dalilin saboda suka zan gonaki duk wanda zai yi tafiya cikin ƙasar ko haka yayi yan itatuwa za su zo mai iyaka sai me bai miƙa hannun shi kuma irin wanda yake so yake faɗo mashi domin su Allah tabaraka wa ta'ala muka ce ku ci min rizqi rabbikum daga arzikin ubangijinku waɗannan ƙasa sai Allah ya ni'imta su da annabawa an aiko musu annabi daban-daban annabi guda 13 suka zo suka gazganta da annabawan nan suka bi annabawan nan wato ya kaga duk abin da annabawan nan suka hore su saman horon annabawan nan suke ga duk abin da annabawa suka hane su sun nisanci wannan abin wannan ni'ima bata gushe ba sai Allah ƙara wannan ni'ima yake yi wani irin ɓacin rai na duniya ko baƙin cikin na duniya waɗannan mutane ba su taɓa ganin shi ba to sai Allah tabaraka wa ta'ala ce washkuru ku gode da hu ga Allah min ma razaqakum ga irin abin da ya zan ya arzanta ku ga abin da ya zan ya ci da ku daga cikin waɗannan wato iyaka gonakin ku gode mai iyaka wato kun shukuru amma wato bi lisaniku ku sannan ku wa bil jinani ku yi godiya amma wato iyaka da dukkan zukatanku wa bi arkanikum sannan ku yi godiya ga dukkan iyaka rukunanku to wannan magana ana yin ta ne ga mutanen Sabawa amma cikin menene ake wannan magana cikin Qur'ani ne ko nawa cikin me to shi Qur'ani nawa ne wato muke da shi ko ba muke da shi ba muke da shi to da Allah ya ce aka haka to shukurul lisani an san dai abinda ake ce mu shukurul lisani duk ni'imar nan da muka yi maku Allah yana kiran mutanen Sabawa kamar mu ma nan kamar Allah ya kire mu akwai irin ni'imomi wanda ya mana iyaka kala daban-daban da ya ce mu gode mu wannan ni'imar wato iyaka bil lisani to ma'ana mu ikirari ga dukkan waɗannan ni'imomi gab mu kurkure wannan ni'imomi mu jingina ni'ima guda daga cikin wato wata halitta daga cikin halittun Allah in dai harshen mu za mu yi magana ba mai haka ba to iyaka mun gode ma Allah game magana ta biyu da ya ce ya to bil jinani a cikin zuciyar shi mu kudurce cikin zuciyar mu wannan ni'imomi daga Allah suke ba daga kowa suke ba kan mu sake iyaka mu jingina su ga wata halitta guda daga cikin wato halittun Allah in muka yi haka za mu faɗi hushin mi za mu faɗi wato hushin Allah domin abin da ya hore mu ba to wani arkani mu yi kuma mu gode ma Allah da iyaka wato gabbai to gabbai shine iyaka Allah na kiran duk dai mutanen Sabawa su yi da'a ga Allah ta iyaka bi da mi ilmamuratu ga dukkan taron mamuratu wanda ya hore su
ala alsanati rusulihim akan wato harshen manzanninsu kuma watan kuma su nisanci wato ya ka jami'il manhiyatu ga duk abin da Allah ya yi hani ala alsanati rusulihim. Wannan shine godiyar da iyaka Allah ya bida duk wato iyaka mutanen sabawa su. Mu ma wannan abu iyaka Allah ya neme mu amma mu kuma sai mu dawo ga abin da yake bance mu na gehen iyaka me to kar su sake wato iyaka Allah misali su butulci ne. Allah ƙara ce bardatun kamar Allah yana nufin wata irin gari ce wadda ga duniya babu irin ta shi yasa ta zo haka sabu bardatun gari ne ɗaya batun wadda ta zama mai tsananin tsarki tas wato take ko na mina ta to mai tsarki ne kana iya cewa to yadda ɗiyan itatuwa suka zama sun yawaita aiko za a samu ruɓa da tsutsotsi da kaza da kaza duk ɗiyan itatuwan nan da suke zuba kuma sai ka rasa inda suka yi ba ga ganin komi duk inda kake so yaka kuma kana kwanta kuma ga ruwa nan ko da lokaci suna gudana iyaka mai gabacin garin da yammacin garin shine yace aka mi jannat an yaminin ma'ana jama'atun min al-basatin su ko kuma jama'atun an yamini baladihim haka zaka wa jama'atun an shimal baladihim sabakun gishiri wato ba shi ga kasar ba makanwaci bane ma'ana ba magishirinci ne lesa ba shi fiha a cikin wannan duk ƙasar gaba ɗaya. Wa shabbin kanwa ba makanwaci ba ne iyaka babu kanwa ga ƙasar. Wala ba'ulatun babu sauro ga ƙasar. Wala zubabatun babu ƙuda ko a ce irin barbaje ko a ce iyaka bobuwa ko a ce tsando ko biwa babu. Cikin ni'ima suke da su da dukkan dabbobin nasu. Wala burgusun babu gazunzumi ga ƙasar wala ƙarabun babu kunama ga ƙasar wala hayyatun babu macijiya kai wato ya kawo gairu zalika min alhayawana ta almu'ziyatu wato ya kale safiya ba shi wato ya ka cikin wannan ƙasar algaribu ba ko wanda bai taba zuwa ƙasar ba waya murru yana shudewa fiha a cikin wannan birnin amarun ƙwarƙwata ya tabbata fi siyabihi a cikin sutura tai bai mutu duk ƙwarƙwatan nan ta cikin sutura sai ta mutu kaf kuma in ta mutu kwata ƙwarƙwatan za ta kakkaɓe wato ya ka ta bashi dattin da ke gare shi zai kakkaɓe wato ya ka bashi ya koma fes in ma tsumma ke gare shi sai ya koma mai kyau fes kuma a rasa ganin inda duk dattin ne yake to me ya kawo musu wannan saboda imtasalu wato ya kama jami'i mamuratihim ala alsanati rusulihim wa talibu sun nisanci jami'a mamuhu taron duk abin da aka hane su bi alsanati rusulihim shine sa Allah ya musu wannan baiwa a lura da kyau ashe ko da mu ma mun ga wani tasgaro haka to mu zargi kawunan mu kuma mu bai ci kawunan mu diba shin wai mu ya muke ga janibin Allah haɗin zamu mi tsegumi min dibi hawa'iha saboda tsarkin sararin ita wannan ƙasar wa rabbun kuma sannan ga ubangiji gafurun saturun mai rihewa ne bi jami'u zunubihim ga dukkan taron zunuban nasu wa ulubahum da dukkan aibobansu kowa wato ya ka bashi ganin aibin kowa ko da iyaka dun dan adam bai rasa zunubi amma dai kai ba yadda za kai ka leko ko da matarka ba ka iya leko wato ya ka wani mummunan hali da gare ta wani wato ya ka zunubi gare ta ko makocinka ko ɗanka ko wane ne shine ya kami shauka karca wallahu Allah rabbu shine mai tarbiyyar wato kowane irin nau'in abu da aƙili da ba aƙili wato ya katun daga bidaya ta hatta wasu ɗatai har nihaya ta shi ke yin haka sannan ga hurin saturu
kuma shi Allah shi ne mai yawan rahewa to bidimi zunubin ga dukkan taron zunubansu wa uyubahun da aibobansu gaba ɗaya wato ya ka Allah ya rihe bai ya hana kowa ya cinka aibin kowa kamar irin yadda Allah ya yi mana wato ya ka ni'ima a yanzu ai dukkan mu ma'ayubun ne amma Allah ya ruha aiboban mu wato ya ka wai haccinka ake ana cewa ya kan mulmi amma ai ko dan adam ya ka fi kirhun ne فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل الأرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتا يكل خمد وأسل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل يجازي إلا الكفور. To ana nan su waɗannan mutanen Sabawa bayan wato ya ka Allah ce washkuru wato ya ka lahu kuma bijami alsunatukum wajinanukum ga dukkan zukatanku wa arkanukum ya ka ku gode shi Allah to ya ka akan wannan ni'imar da ya musu bayan Allah ya horo wa ralu an shukuri sai suka kare wato ya ka suka bijire suka ki an shukuri duk wannan ni'ima wato ba su ganin ta sai suka kama cewa wani sarki wani shi ya kawo mana wannan ci gaba sarki wani shi ya kawo mana wacce ci gaba wani shi ya kawo mana lalacewa ƙasa wani shi ya kawo mana lalacewa ƙasa wani shi ya kawo mana sa'ib ƙasa to wannan iyaka duk wanda ke yin haka ko ya mutu ba a gafarta bai amma ku yi tambaya wato wanda duk ya ɗauki majazi shi a haƙiƙi gare shi yana ganin muluku su ke yi duk wani wato abu da ke bayyana ba Allah ke bayyanar da shi ba bai tuba ya dawo wato ya tabbatar da to Allah shi a haƙiƙi shine mai bayyanar da kowane irin nau'in tajalli yana ganin shi bisa iyaka ga wani ko zai mutu ba zai mutu da imani ba kuma ko ya mutu in bai tuba ya dawo gaban wannan iyaka ba za a gafarta mishi ba sai suka dawo wato ya ga haka suka jingina duk tasiratu suka baggarin wato komai daga gehen Allah ke to abinda ake so ya ka wannan duk ni'imar da Allah ya yi mana iyaka sai fa Allah ka yi wato iyaka shukuri daga lisanu ɗinka ma'ana ko da wahala ka shige ta ko wani tsanani ka gode ma Allah kuma ka ce to ai na gode ma Allah da ya jarabce ni da wannan wanda zai iya ɗauka ka roƙi Allah kuma Allah ya gama ka da wannan sirrin da ya san ya ka jarabce ka ga haka don Allah bai aikata shiri ya ka gare ka in kuma ni'imar ce ka yi iradi da harshen ka kuma sannan ka yi itiqadi cikin zuciyarka lalle wato ya ka Allah din sannan duk ibadar da za ka yi ta dun wato ya ka godiya akan ni'imomin da ya ma to rishin haka to ba a mi shirya da Allah rishin haka to mun kan Allah sai Allah ya ce fa arsalna sai muka sauko sailal arami rigawa ta dam in ba san wato rigawa ba a ce malolo abu wato ya karuwa su malalo ga su to shi wannan aram malamai suna fasarta shi aka da yawa ginin da Balkisu ta yi ta tara ruwan nan to wannan ginin shine aram wasu suka ce iyaka a duk gaba ɗaya rafin gaba ɗaya dam ɗin shine iyaka aram suka ce iyaka ruwan su ne aram haddamallahu aramahum sai Allah ya roshe wannan ginin nasu duk gaba ɗaya alama'u ruwan nan hasara sai ya tafiya tai alaihim wato ya kame bisa gare su ya basu da duk ruwan nan wato ya kai ya wuce duk itatuwan nan waɗanda suke cikin ni'imar nan wato ya ka sai itatuwan suka bushe sai Allah ya cicciro da wasu irin nau'in itatuwa masu muni daga nan aka samu kowane irin kuje wanda ya zan wato mai muni ya zo ya mai
barayi suka zo suka daba suka tsaya cikin ƙasar, yan fashi suka yi wato daba suka zo suka tsaya cikin ƙasar, fitina dai wato ya ta kaude. To saboda mine ne, kamar yadda Allah yake ce mana hafizu ala salawatu, ku yi tsarere ne ya akan salloli. Muddin kun yi wato tsarere ne ya akan salloli da kuma sallah ta wusda, in dai kun yi su kamar irin yadda mu Allah muka murada bisa gare ku, bala'in duniya da na lahira ba za ku gane shi ba. To ashe yanzu duk irin abin da muke gani wato ya ka misali har a zo a ce ba mu gano wato ya ka lalle wato ya ka barin Allah da muka yi ba shine wannan. To wallahi duk wanda majazi ya koma haƙiƙi gare shi ba abin da zai ƙara faɗa sai cikin wahala. Kuma ko a dawo a gyara, a zo a binciki mai lokaci, a kama shi hannu biyu a bi shi, shi ya san wato ya ka hanya, ko kuma a kiya ko kuma a ƙara faɗa cikin haɗari. To daga nan fatafarraƙu a yadiyarsa ba, sai suka wace irin wacewar wato sa ba. Duk wannan misali ana kawo shi cikin littattafai inda duk aka zo bala'i ya saukan ma mutane saboda shu'umcin zunubinsu da riƙin Allahnsu da rashin hitar da zakka wato yaka da rashin tsarin mata da duk zalunce sa ce tafarraƙu a yadiyarsa ba, sun wace irin wacewa wato yaka mai saba. Ba'alun sashin su ya ka daga ne ya bar ƙasar ya koma ila Makka ta zuwa Makka, ka Qusay ibn Kilab su sai suka tashi wato ya ka kamar Qusay ibn Kilab suka yi Makka. Wa ba'alun sashin su ya koma ila Kufa zuwa ga Kufa. Wa ba'alun sashin su ila Misra ya koma zuwa ga bin Misra. Wa ba'alun sashin su ya tashi ya koma ila Bagadada. Wa ba'alun sashin ya tashi ila Madina ya koma Madina. Kai fatafarraqu ashara Quran. Wannan wurin da suka tashi ya ka Kadiba ya ka saba wannan nan da suka je duk inda suka je sai da suka tada wato alƙarya ya ga har 10. Duk inda suka je ya ka binni suke tadawa. To je binnin nasu wanda yake ya ka inda suke cikin ni'ima. Ba ka rarrabe talaka, ba ka rarrabe wato ya ka gani, ba ka rarrabe wato mai mulki, ba ka rarrabe talaka, saboda ni'imar da wato ya ka Allah sauka musu. Amma a sani wannan ni'imar da Allah sauka musu ya sauka musu ne ba saboda wato imtasalu wato ya ka jami'il mamurat ala alsinati rusulihim wa tanabu jami'ul manhiya, sun nisanci duk taron wato manhiyatu wanda ta zo ala sunnatu rasulihim. Sannan kuma wato ya kasu tanda suna godiya ga ni'imomin Allah, suna jingina wannan ni'imar, suna tabbatar da ita ga Allah qaulan wa atiqadan. Sannan wa arkanuhum kuma suna yin shukuri da to dukkan gabansu abinda Allah ya hore su akan bakin manzanninsu suna yi ne a ga bisa godiyar da suke akan wannan ni'imar da Allah ya. Amma da suka bari ya ƙarshen abin. To fa da haza duk wannan ne kullu jama'atin duk jama'a ta farraku suka wace. Ya ƙuluna su mutane suna faɗa ko Larabawa suna cewa ta farraku ayadiyar saba, sun wace irin wacewar saba. Wai kan su da 70 kamar wato kwatancin 70. To wai da ruwan suka ƙaihe da komi Allah kyale su yayi koko. Tabaraka ta'ala ce wa baddalnahum wa bi jannatayhim, sai muka huhura musu bi jannatayhim da itacen su guda biyu. Kakka zo ka ce wato ya kada gonakin su guda biyu, ya zan ba birin da ya kai ka ɓanna, wannan shi ake ce maluga wato ya ka almisali. Za mu ɗan kawo wato ya ka misali. Misalin da za mu kawo ka san bijan da taihim, wai bi shajara taihim da ya tace yasa iyaka guda biyu.
lokacin da to ya ka suka bi dukkan annabawansu wannan ni'ima tana tare gare su. To haka akwai shajaratul wato ya kame imani, ma'ana akwai shajaratul islam, akwai shajaratul kufr. To lokacin nan ita ce nan guda to ya ka bi imani, shi imanin nan nasu ya ka shajara ce wato ya ka guda. Sannan wal iqanihim wa yaqinihim, da sakankance wasu da Allah kuma da yaqinin su komi ne nasu ya ka daga Allah yake, kuma da gaskanta wasu ya ka manzanni, sannan da yi manzanni da'a wato ala kulli halin. To wannan sunna ce ta Allah, kowane zamani Allah ya aiko manzo ko ya aiko hamilu sirri, aka ki haka iyaka haka Allah zai gudanar da mutane. Sannan kuma wata ƙawahu da kiyaye wa al'amarinsu duk abin da wato ya kame ya zama na ɓanna wanda Allah bai yarda da shi ba, wato ya sun kiyaye. Shi ne kaji wannan iyaka shajara ya kame guda, shajara ce. Shi ne ya ce bi jannatai da wato shirmu wata dukihim rusuluhu, da gaskanta wasu manzanninsu. Shi da sa Allah ya tabbatar musu da wannan mai ni'ima. In kai baka gani ba, wannan kuma ba wai ma'arifa ba ce, so ko sakare ke cewa wannan ma'arifa ce. Ma'arifa ba ta haɗu ya ka cikin jama'a. Wa ihlasihim, da ihlasinsu duk abin da za su yi za su wannan abin bisa ga zatin Allah, amma tare da haka sun dogara da falaluhi wa karamihi wa rahmatihi, da su suka dogara, ba su dogara duk da asbabun da ke ga hannayensu ba. To wannan ikhlasin shine wato ya kashe jira ya ka guda. Sannan kuma bayan wannan wa tawakkulihim ilaihi, da dogara su ga Allah. Duk wannan arzikin da Allah ya musu ba su dogara da shi ba, su yarda da shi ba, Allah kawai suka tawakkali gare shi. Domin duk mai tawakkali ga wani wato Allah soko ne sakare, ƙarshen shi halaka. Ga Allah ɗaya ake me. Wa bi akalaqihim alhamida, da kuma dukkan ɗabi'o'insu wato alhamida. To sai Allah ya ɓoye wato ya kawo wannan shajara, sai zai kawo waccan shajara ya ce iyaka jannataini wa sahibatai shajaru murra. Gakka zo ka ce ya kawo gonaki guda biyu, da sahibatai sumur, da ma'abuta ya kawo guda biyu na waɗayan itatuwa Allah ya baddala musu. To su wato itatuwan mi da menene Allah ya baddala musu? Zawatai ukulin, tasniya ne na zatu, na abuta ukulin kahurci kam ɗin da kuma munafuci, sai suka koma suka kafarta kuma suka koma munafuci shigo su. Wa asalin wato iyaka kuma da shakki iyaka shigo su. Wa shay'in min sadrin qaliyat, da wani abu wato iyaka na gagara shine min awsafi al-mazmuma. Duk suka wato iyaka siffata sai wacce ni'ima ta gushe. To shine wato Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa, to wannan da yace wa baddalnahum mun hura musu bi jannatayhim, wato iyaka da shajar su iyaka guda biyu. Ai shajara iyaka ta zahiri, kamar mu nan wurin muna da to iyaka shika-shikan musulunci. Ba shika-shikan musuluncin nan wato iyaka guda biyar, zaka ga duk munafikin Allah ya kasa tsare iyaka hamsu salawatu, ko ma ya tsare su amma ba da haƙoƙansu ba. Don ka tsare hamsu salawatu ba da haƙoƙansu ba, kai aikin maza. In zakka ya zo wato iyaka al misali bai hidda zakat, sannan kuma azumi yana yi daina iyaka duk mutane na yi, sannan kuma haka na aikin hajji, tauhidi iyaka mai rauni. To kaga shajara iyaka guda kenan. Shajarar da menene Allah ya baddala sai ce jannataini wa bi sahibatai sumuru, shine ukulin abinda ake ci kam din wanda ya zama murrin mai daci. Wa asalin wato da kuma goriba, shajaratin itaciya murratun waɗanda ta zama mai daci. Wa shay'in min sidrin qalilin, Allah ya hurhura masa da wani abu wato na kurna, ba magariya ba. Magariya ana cin iyanta,
ita kurna ba ka raba ta wato iyaka da me yan tuɗaci gare su ɗan kaɗan Allah ce zalika tabdilu wancan hurhura da muka janye waccan ni'imin muka kawo waɗannan abubuwa wato ya kawo muka kawo musu haka to jazzainahum wato ya kawo musu Allah mun saka musu ne bi ma kafaru wannan maɗin nan mato madariya ce da rike ta ka kawo kero madar bi kufur saboda wato ya ka kafirce su bima un'ima ga abin da aka ni'imta su wato ya ka gare su saboda haka muka baddala musu wato ya ka kici abin da muka ba su to wannan mu ma wato ya ka me wato ya ka haka ne inda iyaka Allah ya arranta ku da mai lokaci ku rika shi hannu biyu sannan ku riƙe abin da ya zo da shi sannan kuma ku yi sallama 100% sannan ku jawo daga dukkan mamura ta ne kan ku ƙetare wato dukkan wani hata kamar yadda ka san duk uban da ya ƙetare magana annabi dan wuta ne ko wane ne kun ba mai wato ya mai girma in dun ka tara ganyayyaki wato ya misali jahilai suna ganin ka wuta ciya to banza kake in duk duniyar nan ka mallake ta in ba tare kake da Allah ba banza kake ba wani mai girma sai wanda ya rike Allah sai wanda yake tare da Allah sai wanda ya rike Allah komin mulkin ka in ba tare kake da Allah ba istidraji ne komin kudin ka in wato ba tare kake da Allah ba istidraji ne to haka kaji wato Allah ya hurhura daga waɗannan saboda mi to hal ba kowa bane ijaza ake saka ma haza aljaza'u irin wannan sakamako a jaye duk ni'imar wato iyaka da take gare shi a kawo kishiyarta a mai da ita kuma wannan kishiyar ta tsaya gare shi wato iyaka duniyan wa ukurar har sai da ya dawo wato iyaka gaban Allah kuma haka iyaka muke har gobe illar kufuru sai dai masu butulci wannan ba ana nufin wanda ya kafirce ba wanda duk irin ni'imar da Allah ya yi shi ya kawo to bai gode ma Allah bai gode ma Allah ni'imatul ijadi bai gode ma Allah iyaka ni'imar zama lahiya da kuma bashi lahiya da iyaka da kai bai gode ma Allah ga ni'imomin gaban da ba duk dai gashi ne iyaka me waje adana bainahum Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa tun daga bakin wato ƙasar Saba'u har ya zuwa Sham abinda Allah ya yi musu gari 4,700 saboda tsananin ni'ima wannan garin ba su tashi sai sun ga gari wancan da ka to sai ka hangi wani gari tun daga ƙasar Saba'u har sai ka kai Sham in kana tahiya ko ƙasa kake in zamanin garjin rana ne ka taso ga wannan gari sai ka kailula iyaka cikin wannan gari in ka tashi da marece sai ka tashi sai ka kwana wannan gari baka wato buƙatar ɗaukar guzuri ga ɗayan itatuwa nan ga ni'imomi nan komai ga ne iyaka in ka je maraba ake da kowane irin nau'in abinci a baka babu wato ya ka sha wa nama babu sha su komai babu wannan wa bainal qura da tsakanin Sham shine ya kake ci qura ita wato alƙaryar nan allati barakana fiha kaga ma za a ce mun shirya kawo ash-Sham wannan da muka yi albarka to fiha a cikin shambil miyahi da ruwa ko ina to ya kame wani ashjara da dukkan itatuwa min anwa'i wato ashjar da dukkan nau'in itatuwa ma kowane iri akwai wasu mara da kala-kalan iyaka ɗaya itatuwa wanda duk ake bukata wadda mun yi albarka iyaka to a cikinta walkis da ya bayya kowane irin abin noma irin wanda ake zuwa na alkama na shinkawa ko na mi ko irin ya bayya wato mun yi albarka gare ta kala-kala iyaka na abinci ita wannan ko menene iyaka Allah ya ce mun hore ala kulli halin wasu atal aishi kuma da yalwar abinci wanda muka mi a aladunsu wa'adana ɗinsu duk gaba ɗaya sun zan kunnen doki ƙuran duk waɗannan da ka gane su alƙaryu ne tun daga Saba'u zahiratan jere ya kasa dai
shi yasa ka ga shi yace mutawasilatun ba wai ka ce mabayyana ba daga wannan alƙarya sai wannan alƙarya daga wannan iyaka alƙarya sai wannan alƙarya din dai Allah ya ni'imta su haka saboda albarkar bin annabawan da aka aiko musu iyaka da suka yi farko tabaraka wa ta'ala ce wa qaddarna sai muka sanya wato as-sayratu hiya fiha wato yaka a cikin wannan iyaka garuruwan bi hasibin ma hutaju ga gwargwadon duk abin da ake bukata ga tahiya iyaka duk mun sa su al-insanu dan adam ya kaduru yana da iko an yasira lailan ya yi tahiyar dare duk gaba ɗaya ɗin shato ya ka al-misali bai tsoron makiya bai tsoron yan fashi bai tsoron zakoka komai bai tsoro bai tsoron kunama bai tsoron maciji auna haram yini yana iya yato ya kame ta shi gaba ɗai bai tsoron zahin rana bai tsoron duk wani wato wa asa usafar iyaka duk bai tsoro la'annaka don kai takarru kana fita shi ne iyaka shi zai ƙara bayanar da abin da Allah yake nufi cikin wannan ayo min baladin wato daga wannan garin ka kai ila baladin zuwa ga wannan garin hatta ta sala ila baladin akar hakka kai wato iyaka wato ga gari wani daban bigayar sa'ama ba tare wato iyaka da kosawa ba saboda cikin ni'ima Allah ila gaya tuka hayya zuwa ka kai gaya ka inda kake so iyaka ka tsaya duk wannan wato iyaka ne wato iyaka ni'imomi ne wanda Allah ta iyaka duk ya ni'imta mana to kun wannan akwai maganar da Allah yake yi iyaka a cikin wannan ayan karkashi inda abinda Allah ne imta mana irin na da za a faɗi iyaka irin azumi irin kaza irin kaza irin kaza wanda zai dauke mu da janna daga har kai mu kaza Allah tabaraka wa ta'ala ce فقالوا ربنا وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأيامنا آمنين فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور tabaraka ta'ala ce da muka ni'imta su da wannan duk ni'ima kan nan kuma suka zo suka bi wato ya kama zanni ga duk abin da wato suka hore su kuma ga abin da suka hane su sannan kuma wato ya ka suka yadda da komi wato suka yi tasdiqin komi wato ya ka ga lisan ɗinsu ga jinanu ɗinsu ga arkanu ɗinsu muka ce su fiha ko ta yi a cikin wato waɗannan alƙalu duk kaf wato ya kafi kala ya hawa ijiku a cikin biyan buƙatocin duk gaba ɗayan su kai fa sha'u kamar duk ya duka su ayyaman ko ta kwanuka halakon nukun amini ne min al'adai kuna amintacci wato ya ka daga makiya wal lususi kuna amintacci ga dukkan yan fashi ya ka to babu dare da rana wasu ba kuna amintacci ga dukkan wato ya ka za ko kawuwar akarbuwar hayya duk kuna amintacci ya ka wato ga wannan hala kaunukum gaira jayi'in ku ta duk a cikin waɗannan alƙarmu ba kuna masu wato ya ka jinyawa ba ala kulli hajin wala zami'ina ba ku kuna masu jin kishi ba babu wato ya ka wannan wahala ya ka inji Allah ce duk mun dauke wala ka ifi wato ya ka ba kuna masu tsoro ma kowane irin nau'in tsoro ya ka babu ga muluku ɗinsu ga komai Allah ya kace bai to da suka tashi shine la ta kafu na filailin ba ku tsoron wato maki ba ku tsoron dan fashi ba ku tsoron wato ya kame zakoka ba ku tsoron maciji ba ku tsoron wato ya kame wata guna wala fi nahar wala ya ka ta higini a ƙaru sai suka zo ka ce kai mu wannan iyaka harkar iyaka mu gane ta ba yaushe za a ce kana da kuɗi amma wato kunnen doki kuke da talaka yaushe za a ce kana mai mulki kunnen doki wato iyaka kake iyaka da talaka ai ya kamata wato in kana da kuɗi wato iyaka in an gane ka a gane fakiri ya kamata in kana da mulki in an gane ka a gane talaka to amma wato iyaka talaka da wato iyaka me
mai mulki sai su zo kunnan doki suka ce kai Allah duk garuruwan wace mun su bayan haka Allah ka sanyo mana dazuzzuka ka sanyo mana faƙanƙani wanda yake iyaka ɗan kusun talaka ya zo ya to iyaka bai iya kai gari dole sai mai kuɗi shi zai sa iyaka da wahira na umma da kayayyakin shi da komai da komai bambanci ya bayyana tsakanin wato iyaka gani da fakiri bambanci ya bayyana iyaka tsakanin mai mulki da me saboda me aka samu wani wato ka babban kahon wannan lokaci shi ke mai mulki ana ce mai alhimaru ya zo ya kira to ya kar bubiya in ka zo kana bako duk wanda ya kira sai kira ka zuwa game yadda yake so in wato ya ka saboda sauran imani da wancan nabi annabi dan ka kiya kawai sai sa aka shi abuwa su kai ta yi to ya kaji abin da aka hudo baya yadda Allah ya yi wai suka faɗi wannan magana ila shani hatta na kadiru Allah har sai mun gane bisa iko man wannan da ya iko da yake da iko ala wujudanil murakib akan samun iyaka a hawa sai mun gane iyaka ya an bambance iyaka tsakanin talaka wato iyaka da gani sai mun gane tsakanin mai mulki iyaka da talaka amma wannan iyaka abu ai bai ba kaga kamar me to don yin haka iyaka Allah bai janye ni'imar da sun zo sun tsaye bisa ga akan abin da wato iyaka manzannin su suke saman shi wallahi Allah bai janye ba to kuma ku sani wahiya sunnatun baqiyatun fi kullum man kafar kufrin ni'imati ga dukkan wanda ya kafirci ni'ima ma'ana Allah ya ni'imta su suka butulce to duk wanda yayi haka wallahi aka Allah zai kawo musu bala'i cikin garuruwa da ko ina Allah ya ni'imta ku da ni'imomi kala kun zo kun ki zakka kun zo kun ki Allah sai ɗan kiɗe sai mi babu wato ya kame tsari wanda ya ka Allah sa muku babu hidda to ya ka zakka sai wato gulmace babu wato ya ka tsaye da hamsu salawatu jibi yadda kake ganin wato ya ka kawai hasun kusa ko haka kwarai to a ce ya ka wannan ya ka abu kuma wai babban tasawuna kai ya ka ba su ganin abin da ta jallan daga Allah wallahi aiki ya ka na gare ku tashi ya ka wato gyara zukata wazzadi sai mun gane wanda zai iya ɗaukar wato guzuri wato ya kawo ma fil mazawudi a cikin sarka ka san an wato ya ka baka da ƙarfi ina zaka iya ɗaukar guzuri wazara mu anfusahum Allah tabaraka wa ta'ala ya ce suka tanyaci kawunan su suka zalunci kawunan su bil kuf da butulcewa ma'ana bil kufur wato da kafircewa wanne faƙe wato da munafici wa shakki da kuma iyaka kwakwanto a cikin al'amarin wato iyaka manzanni wal fisqi da kuma wato iyaka fasikanci suka zo wato iyaka duk suka butulce iyaka da me wa takzibul anbiya'ihim da qaryatawa annabawan su bi takzibi awliyaihim fi zamanihim da kuma qaryatawa waliyansu wannan ko da yake iyaka ga sabawa wannan aya tana nan kamar wato iyaka irin zamanin da me ya zan wato iyaka annabawa sun wuce kamar yanzu mujaddidi iyaka ko da zo jaddada addini yayi ba sabon addini yayi ba ya kawo mutane ya dora su bisa hanyar iyaka annabi to kowane waliyi in ya zo wato iyaka jaddada ya yake kamar yadda to Maulana Shehu Aliyu ya zo yana jaddada haƙiƙanin imani wanda za a koma ga can imani haƙiƙi ai tare da Allah a zauna da Allah ai wato iyaka tare da shi ba wani abu ne me amma su uzanni iyaka wato iyaka an misalimi ya harkar da mutane wato iyaka sai suna nisanta iyakar rahama to wannan wato sunna ce wato iyaka fi kullum man badara bin imatin wallahi zai ga aiki ne wa mazakaram in ji Allah tabaraka wa ta'ala ce faja'arnahum ahadisa duk waɗannan wato sai muka sanya su hirarraki ne yanzu waɗannan mutanen sab'awa sai wato ya kai misali ai kaga tarihin su ake to duk sai muka sa su tarihi liman ba da hunga wannan wanda zai zo bayan su wato ya ka sai dai kama tarihin su kuma an wuce cikin halaka an wuce cikin duhu ba a tare da Allah
wa mazzaqnahum muka fatattake su kuma muka wace su bi kubrin saboda iyaka to butulcewa su a ta iyaka me bi ma ima ga abin da aka ni'imta musu shine ma'ana saboda kafircewa su ga annabawansu da manzanninsu kullum mazzaƙin dukkan tarwacewa iyaka muka tarwatsa su gaji dai can wurin kaji irin yadda shugaba yace iyaka waɗanda suka tashi suka koma can wanda suka koma can wanda suka koma farraqahum Allah ya wace su ya lallabe su iyaka kullu tafarruqin dukkan wato iyaka wacewa da lallabewa to hiya sunnatun baqiyatun likulli man badara ni'imati wa zalama kuma ya koma iyaka ya tayyata ya zalunci duk abin da aka aiko mai da shi iyaka bari shine zalunci ya azza ibada inda wato ya kame ba mahallinta ba ya zo yana yin wato iyaka bauta ma wani Allah ba Allah ba yana ganin tasiri ga wani Allah ba Allah ba to inna fi zalikal mazkur Allah tabaraka ta'ala ce a cikin wadancan iyaka abin ambatawa ku sani wala ayatin akwai wato iyaka to hujjoji akwai ayoyi akwai wato dalilatun akwai wato hujjoji dalilai ibran wato alura azimatan wanda suka zama wato iyaka masu girma wa hujjajin da kuma hujjoji wala hata iyaka bayyana liman kafar ga dukkan wanda ya kafirce wa alhadi ya dai to iyaka ya bauɗi munan al'umma iyaka a rasulu duk in kaga mutum yana cikin ni'ima duk kuɗin shi ko mai mulki ne ko mai kuɗin shi har kaga wai ta wanzu gare shi albarkacin annabi iyaka ya ce an ban mai ita amma radda duk zai mutu makiri sai ya ga duk aiki ne kaɗan kowanne wato isa da zaji ne lukulla sabbarin an ji Allah tabaraka wa ta'ala ce ga dukkan mai yawan hankuri duk siffanmu ne sai ka zan wato sabbarin minal ma'asi mai yawan hankuri wato ya ka gabarin sabon Allah ya zai ya kai matuƙa duk abin da zai iyaka nan take san sabon Allah na zai gudu wani balaya da dukkan mai haƙuri ga dukkan bala'o'i duk jarabtoci waɗanda iyaka abin da ya san Allah bai aikata mai shiri kuma sannan ya san lallai Allah to iyaka shine alimin wato bi awaƙin umuri duk abin da Allah ya sauko mai yayi haƙuri ya yadda wato iyaka da wannan abin yana jiran wato ya gane hikimar Allah ciki domin duk jarabtawar da Allah ya yi ma in kai haƙuri zuwa ga wallahi sai Allah ya nuna maka sirrinta in ka duk jarabta iyaka kake ɗauke ta to wato ya ka za ka koma irin mutanen a yadisa ba wato abin wada'a masu yawan haƙuri wato ya ka ga da'a dole wato sun rike shi kashikan musulunci irin yadda annabi ya zo da shi ya urni bayan haka in yana ɗariƙa ya sun rike ɗariƙar su daidai yadda aka azzata wato su zo da bidiyoyi ba a cikin wannan bidiyon kuma wato ya ka suna yin ta bisa ikhlasi ko suna yin ta iyaka bisa wato ya kame fana'i wato suna ta haka shakurin mai yawan wato ya karɓa daga Allah ma'ana mai yawan godiya alama un'im alaihi akan duk abin da aka ni'imta shi akan shi yana yawan godiyan nan da yake yana yi bi lisanihi ga harshen shi dun yana ikirari wannan ni'imar daga Allah ce wani jinanihi yana wannan godiyar da zuciyar shi domin cikin zuciyar shi yayi aqida ya kudurce babu sababu babu hannun kowa Allah ne ya zo mai da wannan ni'ima sannan wa bi arkani kuma sannan da dukkan azkaran da yake riƙewa da sallolin shi da komai yana yi ne yana ba da wato aka dukkan shukuri akan ni'imar da Allah ya mai shi yasa Allah ya zo da shi wato ya kame sigan balaga